Masa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dari Aja. Ya ne oro. Ya, mama. Oro. Aja. Ya Lama. dede har koki. Ya dai. Ana zo ne. Muna nan zuwa ga wannan fa. Oke, mun wuce mun wajen kasuwa. Aha, oke ya to shi. Ni da mu kaski. Aha, oke to shi. Ana ta san fara ku. Ga mun ma da sai hankali. To mun wuce. To insha Allah. Insha Allah. Wai ka kai kan da ba tare muke ba ka Yo ba ga mun san ga wannan kuma gaba. kai daga an zama dan shago ne to ka bai wuce ka 20 ko 30 wai ka wani da kai shiga da sun ne ci gwada mana Wannan ba ga sai kai bari ma ta ci gobe zai dawo nan sai mun hausa mun fara da shi assalamu alaikum alaikum assalam Allah je Allah kai da mu ina saba ba za ka kage dan mu mun da su gini mun da to ba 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 kai da ka da a kai gare. ba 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 Kai da ka kai. ko ba san cikin da zo da ko Sana. wani mutum karaja da wa ake ka san ne ganin horo kenan sai kan ka san baba ne azamai dan shago to wani ne ga shi gabe ya bi wannan nasu wanda kai sa shi nan gwada mana yanzu kuma dan shagon to ka bai wuce shi ka shi ba amma sai wani shi da kai shi kai ba shi shagon mutuwa shi kai ko da yamma dan zai da mu aiki mutuwa shi kai shi da mutum ba ai kai mutum nan nan fara da shi kullun ka ganin nan ba mu komai shi ya samu da dallabe ka gane kuma fata da mun ka samu da mun ka shi ba ai nan ba ka gane ka ba kenan yanzu dai goyen baya ka ni gaskiya sai mun ba haka Dan kungiya, dan kungiya. ni ko kai daraja ba ka gane mun sa zaman banza da muke yin kullun da shi yanzu ya dan samu ya dan a ta kuma shago kuma kuna hasara ke Kai ka san banza dan ba ka kula ka san banza. wa ka kuma zama ni ba nan ban ka zama nan ni haka ne ku ni mun ba ka zama zan ta ni ma da ku na ku zama fara ya ka zama fara da Ya ga mutanen